Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin tashar Hannu Daya TV. Idan wannan shine ku shigo ga tashar tamu ta Hannu Daya TV, idan na mana subscribe kana kan sanarwa sanar da kai zarar mu zuwa sabon aiki. Gode. Zabun da za a yi, ka so mu je dan yin can mu idan mun samu abin da za a kwada ne. Samu mu je mu kwada da shi, mu samu abin da za mu ci. Kadin fa. Ai Allah ce, kawai na ga wani ne kake ko ka ta. Dai. Dole yake so. Suwaye ku me za ku yi da katakon da ko zo kuna ɗiba? Ai wato, wallahi mun zo wucewa ne na ji abubuwan nan suna kuka shi ne cutu bari zo a yi farin jikin su. Au baki ne da su da za ku ce suna kuka za ku zo ku wannan ɗin su? Kawai ta nata ba? Wai me yasa kuma maza ba ku da zuciya ne? Yanzu har ka manta abin da yaya na yi muka ne? Za mu ɗauki tafiya ki aure. Wance. Shi ne za mu sami yanzu su ko ba ka wance ɗan bita da wannan. Ya ka gani? Oh? Yawa. Tumushi. Kai. Wani ka sai gidan TV. Kawai ya gidan TV ya ga zaji ga. Ba mu kallon mai. Pick up, za ka ɗan kasa wani sai action. Ba matsala, inda akan ya yake abin da Pick up, action. Ina jin. Okay. Kin san da mu. Amma rayuwa ta ba na shi ta da biyu. Zuciya ta ta zama an zuba ne. Ta zama ba dama in san da cikin zuciya ta sai an fasa wannan kwalba. San ki zai fitar da zuciya ta. Na kasance cewa ba na iya sama da ki. Wani lokaci na shiga gida na yi wanka na fito da kafin sai da ni shiga ɗaki sai lokacin na san da ya yi sun na gane cewa Aisha tana da waka ta mafi zuciya ki ba na zuciya ki ƙara da sama. Wai me yasa ku maza ba ku da zuciya ne? Yanzu har ka manta abin da yaya na yi maka ko? Ba matsala akan ki ba abin da ba zan yi har in ji akan sauke ki sani cewa ba ya yanke ba kuma za ki sa. Au.
ai na ɗauka kuka ne wallahi na ɗauka